maulidi yusha bayo malma'adi bisansa ba zai bakin ciki ba. Rabu gaisuwa ta nan ta dace gun ma'aikin nan da an ce ran musulmi kar ya sunce bisa sansa mu ko amince mu ba annabu ba da shawara ba. Rabbana ka dado aminci gun mafificin aminci nan guri nasa mai karamci wanda ka ba shugabanci ya yi foro ba da gangara ba. Waye ya kai waye kamar ka annabi Muhammad, waye san asali ya naka annabi Muhammad, waye san matsayi ya naka, waye san matukar rabanka annabi Muhammadu, tunda Allah ya yabe ka duk wanda ya ki kama yi gaba. Dan Amina mijin Khadija annabi Muhammadu, Rabbana ya ɗaukaka ka annabi Muhammadu, Rabbi ya daraja gare ka a duniyan nan ba kamar ka jikan adana ni dan suwai ba. Rabbana ya ɗaukaka ka annabi Muhammadu, diddigen shauran ma'aika kowanne na karkashin ka annabi Muhammadu, Rabbi ya baiwa gare ka wanda bai yi wa kowane annabi ba. Duk maso rahama ya bi shi annabi Muhammadu, kututture ma ya yi nishi ya yi kewar kar ya bai shi annabi sannu mai lugude da mashi ga waɗanda ba su yi mawafuka ba. Dan uwa bawa mu shirya mu bi shi domin kyan ɗabi'a annabi Muhammadu, bin sabin haƙƙin shari'a idan yabansa ya zan sana'a ai baka to zarta lahira ba. Ni yabansa nake lizinta annabi Muhammadu, ya ishe mu biyan bukata annabi Muhammadu a duniya har ma mu huta nan da tsewa ta tsananta ka aje ma a dama dan suwai ba. Sannu mai kyawu da haiba annabi Muhammadu, an batanka da hi na saba annabi Muhammadu, ya ishe mu kaɗai masifa wanda bai so mu dafa ba zai daraja a lahira ba. Mu dafa manzo habibi annabi Muhammadu, sannan zaɓa bai isheshe annabi Muhammadu, ko cikin sanyi da zafi mai yabanka ba zai bakin ciki ba. Manzan Allah Rasulallahi annabi Muhammadu, annabi ya fi kowa fai da ɓoye aiko shi duhu ya yaye annabi Muhammadu, zuciyar kowa ta waye ga sufa mai ba da ƙaye annabi Muhammadu, ga kyauta ba da kwarmato ba ga yawan nutsuwa da ibba annabi Muhammadu, ga shi kyakkyawa da sufa annabi Muhammadu, ga kiyayewar harufa in shi na batu ba shi lafa harshensa ba zai gura-gura ba. Ya maji roƙon gajeje Rabbana ta so ni je dai ba mu gano mazaje annabi Muhammadu, mai kwarjini mai kyau da saje mai ushirya ba ta famfara ba, kuma mu gabatar gaisuwa gun mafificin halitta annabi Muhammadu, annabi mu faɗa masa ta mu bukatar da ke gare mu da ta tsananta shi bai taɓa kyale mai kira ba. Mu kirahi kira karibi annabi Muhammadu, sabulun wankan zunubai annabi Muhammadu, fitila mai haske dubai annabi Muhammadu, ya jirgin fi da bai ɗan ba. Mu dafa mun zo gare ka annabi Muhammadu, mun tabo cin arzikinka annabi Muhammadu, ka ji kara na gare ka mai uban ɗaki kamar ka ba zai kunya a lahira ba. Mu dafa manzo habibi annabi Muhammadu, kar ka bar shaidan ya baishe mu dan haka ko da yaushe in mun tuna ka ba mai bakin ciki ba. Sannan zababban ma'aika annabi Muhammadu, arziki na ambatanka annabi Muhammadu, zuciyata na yabanka annabi Muhammadu, hankali na gare ka tun anan ba mu kai ga saduwa ba. Ya matsera ya madafa annabi Muhammadu, ya mafificin ma'aika annabi Muhammadu, ya matsamar wanda ya fada zurfi babu kofa ga takin hannunsa bai nutse ba. Ya mafificin ma'aika annabi Muhammadu, ya mafi tausan marayu yan kanana hasi shiryu rungume muka ce Aliyu in mun karabo ba kwarasa ba. Ganuwa ka da ba ta ruba gu Muhammadu nan na raba
ya mafi addu'a a karba annabi Muhammad sallallahu alaihi tun da kai Allah ya zaba komai ka faɗa ba masa ba annabi ga mugun jikan kashe fu annabi Muhammadu dan yi sarka kan kanufu rungume muka ce madifu wanda ke da uwa a murfu ba zai ci tuwansa ba miya ba ya kamata mu goda wanda muka san kalmar shahada annabi Muhammadu arzikin mu farin jakada annabi Muhammadu annabi shi yake da isa a fada jama'arsa ba ta bakin ciki ba yan uwa mu yawaita munna annabin mu ya zo da sinna duniya haske ya zamna har gobe ba zai zame dufu ba dan amina mijin khadija annabi muhammadu rabbana ya baka hujja annabi muhammadu wanda ba ta da mai daraja wani in ba kai ba dan suwai ba Rabbi ya yi kiran ka kaje annabi Muhammadu, wanda ba wani wanda ya je, ko a zuci cikin mazaje, kai da takalmin ka kaje annabi Muhammadu, kaga Allah ba da shamaki ba, ta'alahi ya ce maka marhabiya annabi Muhammadu, muddafa manzo nabiya, na kira ka mu baka aya, ya ji kalma ba ta dan adam ba. Annabi sai da ya sajjada da goshi annabi Muhammadu. Allah ya bukata. Allah saka da alheri. Me sunan malam? Abdulhamid. Abdulhamid. Wannan mun ji wannan yabo ne daga bakin malam Abdulhamid mutumin Kano ba. Mutumin Kano. Da ba duk abin da yake da kyau kana suke kwashewa. Amma me littafin wanda rubuta littafin? Malam Aliyu na magana ya rubuta. Infiraji ne ko yaya? Infiraji ba. Madalla. Mutumin Zaria. Shine yayi mana wake infiraji wanda malam Aliyu na mange ya rubuta. Shi kuma Bakano ya karanta mana wanda kuma ya dauke shi shine Zakiru Tanimu na Bini. Salamu alaikum.